ka san cewa wannan tsoron Allah hatta a wurin saban Allah tana aiki. Na ta ba da labarin wani bawan Allah, bari ku ji malam, ku ya guri sai in cike da shi. Sai in cike wannan ne na kusa da karshe. Aiwa bil misali yattabihu al maqal. Ai muna so ne a gane wannan dan ka gani ka applying din wannan a cikin kasuwanci ka gani idan Allah ta'ala bai canza maka rayuwa ba. Amma galibin mu muna da greedy ne. Wai mu dole sai mun yi kuɗi ko dole ya za a yi wane ya wuce mu ko ya za a yi kaza. Kai gaskiya ka gani. Wallahi Allah zai baka mafita. Kuma zai azurta ka ta inda baka tsammani. Shi kuma wannan ɗalibi ne a wurin almajiransa, shi ma haka ɗalibai ne suke zama gaban malam suna karatu. Matasa 'yan samari 'yan lalle kamar yadda ake cewa, malaminsu sai ya ce musu, ku samari neman ilimi da ilimin fa yana da muhimmanci a rayuwar mutum, amma fa yana da muhimmancinsa da alkhairin yana tabbatuwa ne idan ana da sana'a. Saboda kar ku zauna ba sana'a, ku rika neman ilimi tare da sana'a. So ina ba ku shawara ma, kowa ya je ya koyi sana'ar mahaifinsa, ya rika yin ta, ya sa tsoron Allah a cikin sana'ar, Allah zai taimake shi kuma ya bashi mafita. Allah zai taimake shi. Haka yace, ya ba su shawara. Wannan malamin haka yi magana ma yara. Yara suka tafi. Kowa sai rika zuwa gurin babansa. Wani da yazo shi maraya ne bai da uba. Tunda ya taso bai ga babansa ba. Sai mahaifiyarsa a hannunta yake sai ce mama kin ji abin da malam ya gaya mana. Malam ya ce mu kama sana'a, Allah zai yi mana albarka ya sa mana kaza kaza amma mu ji tsoron Allah a ciki. So shine nake tambayar ki mama menene sana'ar babana kafin ya rasu. Yana mata wannan tambayar sai hankalin ta ya tashi. Ta canza fuska. Ya ce mata lafiya, ta ce ka yi haƙuri ɗana, ka canza wata sana'a, amma ka bar sana'ar babanka ba sai ka yi ta. A'a mama ai malam ya ce kin san malam fa shine uba, an ce fa malam babanka ne. Malaminka ya fi ubanka. An fahimta? Ba da wannan sigin ba fa ina faɗa maka saboda taukidi ne, ana faɗa kalmar uba dan akkada, mana malami ya fi mahaifi. Ta ja ya ja, ka san uwa akwai tausayi, sai ta sake masa. Ta ce to gaskiya abin da ya sa bara so ke sana'a nan, babanka barawo ne. Sata yake yi kafin ya rasu. Shi sa nake so kai haƙuri kakka zama barawo kai ma. Shi ma kawai sai ya shiru ya ce to ba komai. Tunda ko haka ne, malam ai mahaifinmu ne, kuma tunda ya ce mu sa tsoron Allah a cikin kowace sana'a iyayen mu ke yi, Allah zai taimake mu, to gaskiya mama zan yi sata, kuma zan sa tsoron Allah a cikin sata. Barawo da tsoron Allah. Ba kano ne? To ba ni bane gaskiya na faɗa. Shikenan haka aka yi kuwa, sai ya fito operation ran farko zai sata. Yana shiga gidan da zai sata, har Allah ya bashi dama tamakkana an dakhala albayt, ya shiga gidan. Kawai sai tuno da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce la an yasriqa ar-rajulu min asharati buyutin khairun lahu min an yasriqa min baiti jarihi. Mutum ya je gidaje 10 ya sata ya fiye mai alkhairi, sauƙin azabar akan ya sata a gidan makwabcinsa. Kuma sai ga gidan nan tsakaninsa da gidansu ba su fita a cikin hududin makwabtaka ba, sai ya fito a cikin wannan gidan ya fara sata, ce wannan ba zan iya sata a gidan nan. Kaga tsoron Allah ya fara aiki. To anya ko zai iya satan nan? Da ya tafi ya nisa ya bar kewayen makwabtaka, da ya lallaba ya shiga wani gida. Shi barawa ɗabi'ar sadama lallaba ne, ya lallaba ya kurɗaɗa ya leƙa can ba wanda ya ganshi, har ya shiga cikin gida sai ya ji wasu mata da 'ya'yanta suna ciki ba su bacci ba, suna hira. Ya kasa kunne ya ce wallahi sai ya ji maganar da suke yi, ashe sai ya fahimci marayu ne wa'annan 'ya'yan, mijinsu ya rasu, matacce da 'ya'yanta marayu. A tattaunawansu akan abin da za su yi kaza za su yi kaza. Wai Hausawa suka ce idan amarya bata hau doki ba ai me baraji. Ina ga baba Kano bane shi yasa bai yi fada ba ko ba za a sha me ba manta. To ba haka bane, ba a daura mata kaya ba, shine ya mana in dai ba daura ta akan doki ba, da kuma za a daura mata kaya ce ta dauki kaya ba ko.
mana yace idan ni ban taimaki marayun nan ba ai bai kamata kuma in sace musu ba domin annabi ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatain da ni da mai taimakon maraya haka muke a aljanna yace nan ma sai sake fitowa wannan ba inda zai sata bane ba dai to wannan ba san da zai sata ba da ya ƙara tafiya gaba ya shiga duk a daren farko da ya fito sata sai ga wani babban gida mai gate da fulawoyi nan ma ya samu ya shiga da ya shiga gidan ne fa ya gane to wannan gidan da insha Allah za a yi sata ya dan leka nan ya dan bude waccan kofar a hankali a leka haka har ya kai ɗakin da mai gidan yake ajiye kuɗin sa yaga kuɗi mai yawa abinka da ustazu yana ganin kuɗin sai ya ce wannan duk yanda aka yi bai fitar da zakkan kuɗin nan kawai sai ya zauna ya girga kuɗin shi mai gida yana ta bacci bai san me ke faruwa ba ya kirge kuɗin sai ya ware kuɗin zakkan wannan kuɗin da ya gani sanda zai gama wannan aikin har asuba ta yi lokacin kiran a salatu gaba ruwan shi kawai sai ya fito tsakar gidan sai ya kwada kiran sallah Allahu akbar Allahu akbar mai gida ce lafiya kuwa ya tada hajiya lafiya na ji wata murya haka kusa kusa tace komai sabon ladani ne ashe cikin gida ne ya leko ya ganshi saboda haka waye nan yace ni ne kai ne wa yace ni ne barawo ka fito bi sallah lokacin sallah yi ka ji fa ya faɗi wannan magana yana jin tsoro yace to ai ga masallaci can yace ba za ka ba anan za mu yi sallah ya za mu iya jami'i tare a tsorace fito suka yi sallah ya kuma ce ma mai gidan kai ne liman dan gidanka ne ba a yi wa mutum limanci a gidansa ana fahimta saboda haka ya gaya masa cewa bayan an idar da sallar sai ya ce shi mai gidan kenan ya ce ka ce me ya kawo ka a tsorace ce na ce sata ya kawo ni barawo ne amma ka ji labari na ni ɗa ne ga wata mata tawa mahaifiyata na san su mahaifina ya rasu kuma ni ɗalibi ne a makarantar malam wani ya mana wasiya ya ce mu kama sana'a mu yi kaza duk ya bashi labarin tun daga har zuwa tambayar uwar shi da abin da ta faɗa masa da satansa da ya shiga gidan makwabta da fitowar shi zuwa gidan marayu da zuwan shi gidan duk a wannan abin da aka yi ya ce to kuma na shigo gidanka kuma na ga kuɗi kuma na fahimci baka fitar da zakka ba kuma na ware kuɗin zakka na ajiye to shi yasa yanzu tunda mun yi sallah zan je in maka sata abin ya daure masa kai ya ce mu je in gani ya bi shi suka je ko gashi ya ce mutumin aka ce da ya kirga kuɗin ya gani ya san menene a cikin kuɗinsa da ya ajiye ce wallahi ya yi lissafi daidai ya lissafa daidai sai ce to malam ga wani ofa zan baka mana me zai hana ka dawo wannan gidan da kai da mahaifiyarka ku zauna kai ka zama yaro na in aura maka da yata da bani da kowa ce ita kadai ka daina wannan sata yace na yadda wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib a ranar da ya fito sata a ranar ya samu aikin yi a ranar ya samu mata a ranar ya samu surukai da dangi da kowa da kowa so da ka yan uwa mu ji tsoron Allah Allah madaukakin sarki ya mana albarka Allah ya fi mana kurakuran mu